Hajiya Asiya matar uban doma ce. Ruwa! Mallan! Ruwa kaka zo ko? Ruwa ko nika bukata. Alhamdulillahi. Ka samu. Nawa jarka? Naira 30. Naira nawa? Naira ci mana. Zaman! Shi haka ta kai ka? Wallahi 500 zan sai san ma da su. Saboda ina dan PDP kana dan APC zaka sai min da ruwa 100-500. To ka san mu adda saman ko adda kasa. Wallahi kuma kasan mu ta hi saman. Ina ko nawa kace ka sai shi ko dubu biyar kace zaka sai min wallahi ina so. Dan mu gehen ku kasa ba tsaro sai tsaro. Wallahi. Mallan kakkamance mu adda gwamnati. Mu an rike da makami. Matakin sama? Awo! To kuma ko shi da ka ɗauko in ma haka ce haka nan. Kun ɗauko marasa lahiya. Mara ganin tausan jama'a. In tuna ma lokacin da shi na gwamna. Wanga wanda kun ka ɗauko kun ka ce wai shi akan da ɗauko matakin shugaban ƙasa. Ya kakkashe mutane ba a dai. To don haka ɗan takarar ku ba lahiyayye na. Ba hure da kasan damejin mango. Don zai magana sai an mai allurar da waki. In za ana taro sai ya sha bawa. Kaka cewa kashin ɗan takara. Mu Alhaji Atiku Abubakar turakin Adamawa. Ina hake wazirin Adamawa uban turaki kuma turakin ganye. Saboda kyauta. Don ni kira na gare ka. Ka taho ka rabu da rigar tsiya. Ka rabu da ɗan tsiya. Ka taho mu tai in kai ka inda mallan dan mallan. Jikan mallan. Masu gona aya masu lambu na hadisi kanan sai da attahiru ka da mallani ba madan Allah. Jinin ma'aikin Allah. Alhaji Sa'idu Umar uban doma na Asiya ba gaba da gaba ba ko ta baya sai an shirya kan ɗaki sai an taru ko an taru ne maza na shakka. Mun washe shirgi an aza ka ɗauka jirgi ɗau mutum ka ɗauka yanar. Ina hakin Hajiya Asiya uban doma ita ce ta ishe ka. Mu tafi in kai ka inda uwan marayu ga mai uba gata ga al'umma ji. Wato Hajiya Asiya uban doma. Wallahi ba maza ba mata ba har maza ta wasu. Kana nuhin cikin lakata an ka wurga ni an ka hana in da aka Mun yalla ka ku. Mutum hin kanka yadda za a yi ba wankan tsarki a tsaka shekarar kamantar da kan wani. ina na rintima. Gani. Wallahi da yau na ba waka tahiya. Saboda haka mu tai ka kai ni inda Hajiya Asiya. Uban doma. Ni ma in shiga rigar da kowa ka shiga. Ta arziki ba? Ka ji ana hodin kallabi tsakanin rawar da an ga hula dole ne a ga dan kwali. Ko ni maza sun kai wallahi Hajiya Asiya tana iyawa. Shi dan takarar kuma ta ba ta iya mai kamfe da mu. Kamin mu ta ruwan ga mu zube masu duka.